أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته masu kalmu da sauraron mu insha Allah ayo a gidan wannan TV na mai albarka mun dauke muku da cigaban karatun mu na alri idan wani kada ku manta ku mana like ku mana share domin wasu amfana sannan kuma kun san ku na alamar kararrawa domin mun sa san bidiyo muku san bayani bismillahir rahmanir rahim fasulun ya zo mana bayani la yahillu bi halakta ba da gari mutawallin ga mutumin da bai da alwala salatun yace zai sallah wala dawafin ko yace zai dawafi wala masu nuskatul qur'ani ko kuma yace zai shafi bangon alqur'ani azimin mai girma wala jildiha ko bayan alqur'ani la bihi ba ma ga hannun shi ba wala bi udun ko ma da ice ne mani shi ba ga hannu ba ko ma da ice ne wanawihi da makamancin shi illa al-juz'a sai dai juz'i wato wani yanki kenan izu daya ko izu biyu min ha daga cikin alqur'ani al-muta'allim ga mutumin da ke neman ilimi fi a gare shi wala masu lauhil qur'ani ko kuma shafan bangon alqur'ani wato mutum wani ba bayan ba an bude cikin bangon qur'ani ga karantun qur'ani sai ka shafe shi wala shine ma ne ce wala masu lauhil qur'ani ko kuma shafan bangon alqur'ani allan alqur'ani cikin inda rubutun yake al'azim mai girma ala gairi wudu'i ga mutumin da bai da alwala illa li muta'allimin sai ga mutumin da ke yana neman karatu ne wato dalibi kenan fihi a gare shi an mu'allimin ko kuma malami wanda ke kantar da dalibai to waɗannan yusahihu an inganta musu da shi ba laifi su samu su ɗauke shi ba tare da alwala ba kuma ba tare da tsarki ba saboda wannan uzuri wasabihu shi yaro fi masul qur'ani wurin shafin alqur'ani kala kabir kamar babba ne wal ismu laifi alaman munawiri yana wurin wanda ya bashi littafin sai ka ɗauka littafi ka ba yaro to in yadda littafin ko kuma aka ce bai da tsarki to kai da ka bashi littafin laifi na wurinka wa man salla mutumin da ya salla bai gairu wulu'in ba tare da alwala ba amidan da gangan yake salla ba tare da alwala ba huwa kafirun kuma ya ce wannan kafiri ne wa iyazu billahi Allah ya mana tsari ga haka alhamdulillah ne muka muku kashin karatun mu ne sai mun haɗa ku a karatun mu na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala sai dai kuma ta ku mana sharing domin wasu amfana sannan kuma kusa mu karna alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo mu kusa bayani alhamdulillah masha Allah